boughs of holly. La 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 la. 'Tis the season to be jolly. La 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 la. Wallahi ragaita ce an ni bani su. A ce yaya su ta mun ragaita a cikin gida. Salamu alaikum. Bature. Bature Ingila da Jamus. Ragaita yara ce mun a cikin gida. Yaya ce ta mun wasa. Ni ba na son rainin wasa. A ce yara a gida su ta wasa. What? Yaya, Bature? Hey, my friend, did you fight with a tiger? What? I fight with Ubanka. Ubanka. Can I need you, Uba? No, I fight with Ubanka. That means the Ubanka is very dangerous animal. What? With Ubanka. I fight with Ubanka. In the father ne. Aka ce ma kai fada da to kai fada da Ubanka. Kai fada Bature wai ya zo cikin Hausa a ce zai koya Hausa? Iskancin banza kenan.